Jarumta. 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 To alhamdulillah gaskiya dai ina jin dadi da farin ciki wannan karanta da ke ciki kamar da ke tunda duk wanda ya san Jamila na gudu ya san ba munguwa bace kuma fimin ba yana magana akan mugunta bane yana magana ne akan musulunci da Christianity ko me yake cewa gaskiya abin da ya burge ni yana da yawa labarin ya burge ni bayan labarin ya burge ni jaruman da suke cikin fimin ma sun burge ni abubuwan da suke burge ni a fimin gaskiya yana da yawa sai dai a takaita I'm going to go to the house. Alin matan sarki ne wannan ba na bane. Thank you.
Jarumta.